kamare shegam kowa ya saki ganyaye maza da mataye duk wanda ke bidar gwanja kani. Aha haba na ce ku kamare shegam kowa ya saki ganyaye maza da mataye duk wanda ke bidar gwanja gani. Kyau ga dara mazan gari da mata ku zo na ba ku tuta ni naka kuma nata yau na shigo mu zanta ado na gwanja ne na zo kawai mu gaisa na ce oho. Kowa da aikinsa ta nan nake sana'a waɗansu na zargin wuta ta ban ɗabi'a harshe yake bambance wanda bai da da'a domin kwani na san wallahi na yi sa'a yara na sun wuce 10 ina ga za sa kama sannan suna da sukuni kullum suna ta ban girma. Mata ku gane duniya na yi ce a baya an yi wa Mandela an yi General Murtala a Germany an yi Hitler ina da labarin Abiola duka sun yi zamani sun shuɗe duniya yayi. Da duk na soma Allah ka kare ni da ayyukan da dama sannan ka dafa min hannuna ka kama ka shirya zarina ka kara bani dama ko aikina hannun yin zalama kowa ya gano ni na fito hannu ni mata maza suna sai ni na ci amfani da gunjane na dawaiya. Oho, oho, ka oho. Ni dai da waka ne na san gidan shiga na sanan da waka ne na san abin hawa na kai a dinga jin daɗi a inda duk na zauna wakar da na zanayi sai na sanya mai gidana ce da wayana ya ce gwanja ɗan gidana hakan ya sa mutane kan ta kirana da ɗan amana. Oh kowa yana kirana da na gwanja na faɗa an ji ne kar ku ce min shata Allahu ne zamani tun bifo in zo waɗansu ne suke kan gani yanzu kuma na zo da na faɗa ku saurare ni akwai wuya gobe a ce kuna bidar ku ganni